alaikum. Wa alaikum salam. Malam Shame mai ruwa. Masha Allah. Barka ne, a wani ruwa. To nawa kake so? Jarka nawa za a baka? Jarka biyu ba abin nan bane goma ko? Goma. Eh. A ƙauyen ku ne ka ji an ce goma. Samun jarka biyu. Da Allah samun za a baka naira 30. To shikenan ai ba damuwa kasuwan Allah ne. Haka ne. Haka ne. Assalamu alaikum, marori mai ruwa da Allah dan rage mu ruwa. Wa alaikum salam malam Manu. Wa ya ga masu ran shi wani marori sai ka ce wani bafulatani. Mashu mai ruwa. Masha Allah. Ka ji suna malam Manu. Na'am, marori. A duk garin nan babu wanda bai san shanu mai ruwa ba. Gaskiya malam Manu. Ka fita ina ke ya malam Manu. Na gode su. Na fita can wuraren kujubau ne. Dan Allah mutumi na mana. Ka taimaka ka ɗauka mu ruwan nan mu je gida. Dan Allah zan baka wasu abubuwa guda uku. To shikenan. Yawwa na gode. Aiki ya samu kenan. Alan abu guda uku nan zaman faɗa mun guda ɗayan zaman jin shi mana. To ko za ka ji su yanzu. Abu na farko da zan fara faɗa maka. Na'am. Duk wanda ya ce maka tafiya a ƙasa ya fi tafiya a mashin. Na'am. Kar ka gazgata shi. Mu je gaba. Haƙo. To malam bayani na biyu fa. Bayani na biyu. Eh. Duk wanda ya ce maka rashi ya fi samu. Kar ka gazgata shi. Na'am. Na uku. Duk wanda ya ce ma zan biya ka ladan abin da ka mun. Kar ka gazgata shi. Yayi. Malam ya haka. Duk wanda ya ce muka akwai ruwa a jarkan nan, kar ka gargata shi. Bani. Me za a Mun gode da kallon komedinmu. Domin samun sababbin komedinmu. Ku danna subscribing. Na ce ku danna subscribing.